Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci wanda muke kawo muku fa'idodi domin taimakon al'umma. To kamar yacce kuke kallo, wannan wata fa'ida ce ga duk mutumin da yake cikin matsananciyar buƙatar kuɗi, ko wanda hidimar sallah ta taso shi a gaba ba shi da kuɗi, ko wanda yake cikin wani hali na damuwa, ko wanda abin da zai ci yana masa wahala, ko kuma wanda yake da wasu buƙatu na manyan kuɗaɗe, ya buga abubuwa daban-daban bai kai ga biyan buƙata ba. Bi'iznillahi, ku ɗauki wannan lazimi za ku sami biyan buƙata bi'iznillahi, domin wannan akwai mutane masu yawa waɗanda sun yi wannan aiki kuma sun samu biyan buƙata. Akwai wanda yake cikin matsananciyar rayuwa baya samun kuɗi akan harkokinsa, amma da yayi wannan aiki ya samu biyan buƙata. To yadda ake yin wannan aiki za mu yi muku bayani. Da farko za ka karanta suratul waƙi'a, za ka karanta iza waƙa ƙafa ɗaya tak, za ka karanta ƙafa ɗaya bayan sallar asuba. Bayan ka kammala karanta ƙafa ɗaya, sai ka zo kai lazimi na sunan Allah. Ya Karimu ya Wadudu, ya Karimu ya Wadudu, ƙafa 1111. Bi'iznillahi, idan ka yi shi za ka ga kana saurin samun kuɗi. Wasu idan suka yi wannan aikin kafin ƙarfe 12 na rana, kuɗi ya shigo hannunsu. Musamman idan ya kasance kana da ɗan abin yi, kana da 'yar wata sana'a da kake yi. Wanda ba shi da sana'a kuma idan ya ɗauki wannan aiki tsawon sati guda yana yi, bi'iznillahi zai samu sana'a. Idan ba ka da jari za ka samu jarin da za ka fara sana'a bi'iznillahi. Amma idan ya kasance kana sana'a, to za ka ga wani ma kafin ƙarfe 12 rana ya samu 'yan kuɗaɗe sun shigo hannunsa, wanda zai samu ya ci a gidansa kuma sannan ya samu wasu ya ajiye su domin wasu buƙatunsa. To wannan aiki yana da matuƙar ƙarfi, don haka ku yi shiya ɗinsa ga 'yan uwa musulmai domin su ma su gani su amfana. Saboda haka wannan mun kawo wannan fa'ida ne domin a taimaki 'yan uwa da su, a yi shiya ɗinsu domin 'yan uwa su gani su amfana, domin akwai waɗanda suke cikin buƙatun kuɗaɗe. Mutane masu yawa suna cikin wani hali. To a yi shiya ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su gani su amfana. Assalamu alaikum. Tabaraki Habal Medicine.